نوما نوما بابان كاي اه سي بابا me ya kaka gidan nan kimali ba na ce da kaka ƙara zuwa gidana ba a to ni ai tunda baka bani auren yakka ba ai wannan ai ko na akai to waye ai ko ka wallahi ai ko na akai mu sa ta ran koyi ne yace in zo in tambaye musu in yakka ta iya kiwon raƙuma da shanaye eh to sai ta wace ta ce kiwon raƙumi da shanu eh sai ai mata to bari in gaya maka yata jija ta fi karfin ta kiwon raƙumi da shanu ba wahalalliya bace kuma ban saba mata da wahala ba ka gane cewa yata jija ba za ta ba aure shi ba na ma gane daga baya na gano shi Musa tauraron koyi bai da capacity ba shi da capacity ka gaya masa wallahi Musa tauraron koyi sai dai yaje ya aure irin sa auta what wallahi ya aure autan mama gayu wallahi ya kare a can amma jija ta fi karfin sa yawa ka gaya masa na ce ba zai yi ba ba za a yi da shi ba na fasa dama ni na canja ma shawara na canja shekara yawa kuma Rose aiko ah wa Rose eh me sakin zakunan nan me ayya ayyo ke ma ka sai a gane to wa Rose me gonan zaki yarinyan nan shi da taura yawa saboda haka bari in gaya maka kana ƙara ganin ka kofar gidan nan maganar sunan ko kawo dan kanka ko dan ka zo dan kan Musa tauraron yau yawa sasubi asa akwai gulma akwai okada shine yazo ya gulma kana ji Allah ya sa ni saboda haka yarinya sadin Bauchi ma na ga yana kawo hari to amma dai har yanzu ne Abubakar Warwa shi ka wuce ka eh Allah na tuba me na ce ma da irin sa zan je in ga mushi yanzu Musa tauraron koye shi kawai in je in ga mushi dismiss an yi dismiss din shi na ga amma dismiss ko baka san waro san shi tsola taki zai da zaki wannan kana daga bara wuce magana ta kiwon zaki mara ta kiwon raƙumi kiwon raƙumi ma ai kana daga bara can ai zaki yayi na Allah la tuba mu za ka yi za ka raina hankali ko baka san waro yayi capacity duniya ce waro mai gonan zaki kinga masu gonar zaki kinga Warros yana da gonar zaki kinga Sadiq Bauchi yana da gonar zaki yanzu kinga idan magana ake ta zaki sai Warros Sadiq Bauchi shi ma akwai sakin zaki amma Sadiq Bauchi ya fi sakin kifaye irin kasan jibgegen tar waɗannan in so kike ki ci kifi yarinya sai Sadiq Bauchi ki ci kifi tar wada ki ci karbasa ki ci kapjejen kifi shak sai Sadiq Bauchi saboda haka yanzu abin da nake so da ke zan wuce masallaci shiga gida shiga gida amma su sasubi Allah la tuba ai sai dai okada yayi nan yayi nan yayi nan haka dai aka saba yanzu gashi ya zo ya wuce dan Allah na annabi yanzu rayuwar kai saboda yake jiki gida jiki gida ai ina ai dole dai yanzu a tantance tsakanin Sadiq Bauchi da Warros aka yaya menene capacity kifin da yake saki ka kuma shi kuma ta me capacity zakin sa to daga nan za mu tantance gar a jefa wannan uban ya biya ai to kuma Allah na tuba ai man ta kayyabu abuwa ya wayan mutum abin sa aina hannun sa kai sobi sa sobi